bada bi ismillahi tabaraka ya Allah. Zan yi tsani da masoyin mu habibu rasulallah. Yadda baba ya maimaita Al-Quddus ya Allah. Sabuwar ya maimaita. Kada ku karɓi kuɗi ku sai da yancin ku kuje yan uwa. Adamu zango yake batu baba. Kaunar ka ni ba zan daina ba. Muga su baba. Formula su fomo ba canji sai baba Buhari. A sakamakon canji, Talatin da na laima a ta yage. a sakamakon canji. Baba Buhari ka zama alkhairi. Kun ce baba ya gaza amma ba manoma sun ka faɗi ba. Buhari na 'yan Najeriya da kuɗi ba mun canji. Datti daga maimaita. Ga Baba Buhari, shimfiɗa na ƙasata. Baba Buhari, arziki na ƙasata. Baba Buhari, mai mana aiki ya hana sata. Babu kamarsa in na faɗa ba zan yi ƙaranta. Farin cikinmu da ya kai maimaici mulkin. Buhari ka ƙware fagen mulki, tun kafin ka fafata. Babbar rana yi miki shari sai ɗan ƙwaya. A sakamakon canji mun gamsu masoya. Sanar da kuma dan ba bi hanar kabon kayo shugaban ɗalibai. Platon na komanda kayo. Brigadier komanda. Shi ne a Abuja har zuwa Kaduna, daga Kogi har zuwa wuri jirgin sama da rana. Babban burin Buhari aikin jirgin sai zaga kasa. Babu da ido na maza da ya kanka koma ka gyara kasa. Ganduje maza gandun aiki, talakawa na kakashe. Yan Kaduna akwai su da kogarma, kagarman noma magautanka. Malam Nasiru Buldoza, ka zo na idan mai sukarka. Daga yanzu na dubo lura, ɗan sani magajin albarka. Gabar jari gwamnati, shigawa suna alasan barka. Akwai yaya a Bello, yan koji muna alasan barka. Na babu da al'ummar Kebbi.